Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin program ɗinmu na channel ɗin Mr. Minister Tech. A wannan ranar na ɗan zo da in tabbatar da na ba wanda suka tamin tambayoyi game da green shares a green token Ecox. So a nan ma za mu kalli ta a interface ɗin suka ce earn 40% commission up to 1,001 million USDT. So sun ce za a yi distributed din kusan 1 million USDT swap 2.5 to 1,000 ECS and lock in to receive 5% besting to a TGE refer friend. So anan suna magana akan cewa yanzu haka shi ECS ana staking a cikinsa, ma'ana za ku iya swapping din ECS guda 1000 akan $2.5 wanda yake nufin cewa $2 kenan da rabi. So wannan yana nufin cewa idan kuka yi wannan kuna iya cin wannan gajiya ta tsarin wannan raba $1 million din da za a yi, shine za ku je ku yi join sai ku shiga. So wannan shine starting din na time din da aka fara, so wanda yana da kyau duk wanda yake CES to ya je yayi. So amma za ku zo nan ku siyi shi wannan girin din guda 1000 wanda za a saida muku akan naira ko kuma $2 da dan wani abu. So idan kuka danna haka so kuma kuna iya zuwa kuma ku staking din naku din, so idan ya kai adadin abin da suke so so za ku yi staking din shi. Sannan suka ce amount of USDT converted, so za ku zo ku taba nan idan za ku yi converting ne so na wannan amount din so ya zama USDT, kun gane, sai ku zo ku danna log. So a nan gurin sai ku zo ku danna kamar haka. So a nan suna nuna mana cewa za mu iya zuwa daga cikin exchanger da muke da su, kun gane. Suka ce ga inda za mu zo mu kwafi wannan address din, so sai mu je mu tura wannan USDT din ko BECS ko kuma USDT directly so $2 ake abin nan. So wannan dai kusan ba wai financial advice nake ba mutane su yi ba, kawai ina nuna muku muhimmancin wannan ECS din, so da fatan da ake nan gaba yana iya zama babban project da zai ba wa mutane kuɗaɗe. So don haka duk wanda yake yin shi kada ya yi wasa da shi. Sannan na zo ne domin in yi magana akan abin da ya shafi batun KYC da mutane suke ta complaining akai. So mutane da dama suna ta complain akan KYC cewa har yanzu KYC din su baya yi. Ma'ana in sun zo sai a rika nuna cewa wai sun riga sun yi KYC da sunan su alhalin ba su ba. So na samu wannan tambayoyin kusan mutum 4 suka yi min, dalilin haka na gare to maimakon tabin su private din muna ta magana, so gwara na zo na sake yin bidiyo don kowa ya amfana, har wasu wanda suke da matsalar so su ma su kalla su gani. Na san akwai masu irin wannan problem din na har yanzu ba su ba. So da farko dai kun shigo za ku zo ku yi claimant na everyday da ake yi. So in kuka yi claimant, so ga wajen claimant nan sai mu taɓa claimant. So successful mun yi claimant, kuma duka na yi bidiyo akan yadda har mutane za su yi converting. So idan kun tara shi green to CAS da to CES din, shi wannan shine asalin token din nasu. So ba tare da bata lokaci ba, abinda za ku yi idan mutum ya zo yin KYC, so suna nuna masa cewa already an yi amfani da sunansa ko username din an yi KYC. Suna nufin cewa idan ka wani mai irin sunanka ya yi irin wannan KYC din, ko kuma wani ya yi amfani da link ɗinka ka gayyaci abokai kenan, so ba zai yi ba, zai dinga nuna ma have already. So abinda za ku yi yanzu a nan sai ku dawo nan gurin wajen username ɗinku, kun gane ko, sai ku zo wajen wallet misali. So in kuka zo wajen wallet ɗinku, so za ku zo ku duba asalin sunanku. Bari mu je kan profile ɗin directly ga my wallet. So in muka zo wajen my wallet sai mu yi ƙasa. So idan bai bamu shi a nan ba, directly kawai mu je kan profile ɗinmu, kan wajen setting ɗin nan mu taɓa setting. So muka taɓa setting kamar yadda kuke gani nan gurin akwai wurare da dama za ku gani nawa a gashi KYC successful. So wanda suke da problem na KYC nake magana akai, sai ku yo ƙasa wannan wajen username ɗin nan, kun gan shi gashi, kun gani Mr. Minister, da wannan Mr. Minister ne, sai ni ma suke nuna min cewa wai already wani ya riga ma ya yi KYC da sunana. So alhalin kuma na san kusan ma ni na kawo waɗanda duk suka yi a ƙarƙashi na sai suka riga ni yin KYC. So na yi in yi KYC na kasa a lokacin. So sai da na zo na canza wannan 20 din, da babu wannan 20 din, sai na ƙara mai number Mr. Minister 20.
So dukan wanda yake da matsala wato a cikin ECS ɗinsa, so yana nuna mar wai already an yayi KYC da sunansa, to ya zo wannan wajen kawai ya canza wannan username ɗin, ya editing ɗinsa, ya sa nambobi a gaba ko wasu alama na hash ko alamar dala ko wani abu. So insha Allah directly za ku ga KYC ɗinku ya tafi successful. So na gode da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. A danna subscribe, a yi liking, a kuma yi sharing ɗin bidiyon. So mu haɗu da ku a next video.